أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بيان هكا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساكي سادواء وانا مسلاتي ميتارن البركة مسلاتي عثمان ابن عفان لكينا قدن قيا اتشكي وانا قريمي البركة نكنو وانا يمتشي مي البركة نجوماء يو تكوس قوت الرجب هجر النبي صلى الله عليه وآله وسلم دبو ايد اليه دا أربعين وانا كوميكي ديدي دا شاب يرغ وتم اكو شكر البلادية تدبو بيو da shatara a wannan majalisi na mako na tafsirin alqur'ani mai girma wanda muna cikin tafsirin suratul baqara kuma wannan shine darasin mu na 170 daidai cikin tafsirin wannan sura gabanin mu shiga karatu akwai mahaifiyar dan uwa Malam Nuhu Ubalafaki Allah ya mata rasuwa daren alhamis ranar laraba da daddare haka nan akwai dan uwa Malam Lawan Gusau shi ma mahaifinsa ya rasu yanzu nan don haka mai musu addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta musu ubangiji ya yafe musu Allah subhanahu wataala ya ji kansu da rahama jigansu da gafara Allah subhanahu wataala ya yalwata makwancinsu ya sanya aljanna ce makomar su ya yafe musu laifufukan su da kurakuran su haka nan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya duka Allah ya yafe musu ya gafarta musu waɗanda suke da rai kuma Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani ɗan uwanmu da suke aka yi garkuwa da su kuma Allah ya karbo su ya fito da su lafiya ubangiji ya karbo su ya fito da su lafiya sannan Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ya tsare rayukan musulmi da dukiyoyinsu da jinannakinsu Allah ya kawar mana da dukkan wasu fitintinu ubangiji ya ba mu zaman lafiya akwai ir fadakarwa dangane da tsare-tsaren zama a masallaci sautari akan yi ta fama da ƴan uwa an san cewa duk wanda ya kawo ya zo nan babu shakka yana da kuɗin ilimi yana da kuɗin karatu yana son ya ji mai Allah ya ce akwai kyakkyawan zato ga dukkan wani wanda zai zo irin wannan majalisi sawa'un nan masallacin ko wasu masallatai da ake karatuttuka irin wannan a cikin dimbin miliyoyin jama'a zabi ne da ubangiji subhanahu wataala zai wa bawansa ya hada zuciyarsa da masallaci ya hada zuciyarsa da gurin da ake karanta alqur'ani ake karanta hadisan manzon Allah ake gaya wa mutum mai Allah ya ce mai Allah mai manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya ce babu shakka wannan ba karamar rahama ce da ubangiji ba karamar falala bace da ya wajaba mu yi wa Allah godiya a kanta sai dai kullum muna faɗakarwa cewa yana da kyau abubuwan duk da muke ji muke karantawa musamman irin yadda majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da manyan malamai yake kasancewa majalisi da yake tare da nutsuwa da ainihin kame kai ya kasance mu ma yana da kyau a ce muna sifantuwa da irin wannan
sautari ɗan agaji sukan yi kokari su ga cewa an yi wani tsari yadda kowani daga wani waje ya shigo to za abin zai bashi sha'awa zai tafi yana labarin irin yadda ya ga mutane da nutsuwar su babu shakka ana kwatantawa ba kadan ba in ka kwatanta da wasu gurare in ka je ka ga irin yadda ake to mudan zaka ga babu shakka ana kwatantawa amma wannan baya hana buƙarar jan hankali cewa a kwatanta irin wannan a ci gaba da kwatanta irin abin da ake yi amma ƙara akan wanda ake yi a sautari idan aka gama sallah akan taso da gudu wannan na san cewa kwadayi ne na mutum ya samu gaba gaba to amma yana da kyau idan mutum yana son ya samu gaba gaban ya zo da wuri in ya zo da wuri ya samu gaba ba wanda zai tashe shi to amma ya zo bayan an kira sallah sannan kuma ya buƙaci ya zama shi kuma yana gaba kaga akwai wani abu na san rai akwai wani abu na san kai hakanan in an gama karatu kafin a gama nade abinan shimfidar karatu shi ma a taso dinnan da sauri shi ma yana dan kawo hargitsi kadan yana da kyau a dan nutsu masu kamera su kwashe su kashe kamera su dan za ga wani lokaci kafin ma in gama sallama wasu sun fara tattasowa to duk wannan yana sa abubuwan su je su zama ba tsari ina fatan za a ci gaba da kulawa Allah ya ba mu ladan duk wani aiki da muka yi dan shi bismillah ma a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fiihima yas'alunaka 'anil khamri wal maisir suna tambaye ka dangane da giya da caca qul fihima ithmun kabir kace a cikin su akwai zanubi mai girma wa manafi'u linnas da kuma amfani ga mutane wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima amma zanubin da ke cikin su yafi amfanin da ke cikin su girma wa yas'alunaka madha yunfiqun suna kuma tambayar ka me za su ciyar qulil afwa kace su ciyar da saura wato da rara kadhalika yubayyinu Allahu lakum alayati la'allakum tatafakkarun kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyi dan ku kwarika tunani wannan aya mun fara tafsirin ta da muka yi bayani akan giya da kuma yadda larabawa suka dauki giya a jahiliya da musulunci ya zo ya magance shan giya a cikin dan kankanin lokaci duk da yadda giya ta kama su ta zama musu wato ita ce ruwan shan su ita ce komai nasu a kowane lokaci cikin shan ta suke su sha da safe su sha da rana su sha da yamma su sha da daddare da zaman ba sa iya rabuwa da ita to amma cikin dan kankanin lokaci ayoyi suna sauka daya bayan daya har aka zo gaba daya giya ta fita daga ransu suka yi watsi da ita suka daina shanta to mun yi bayani akan giya dukkan wani abin da zai sa kamaye sunan shi giya a musulunci in muka ce giya dukkan kayan sa maye to wannan yana shiga karkashin giya sabon giyar ce wacce aka sani ko kuma burkutuce ko wani wata kwaya ce ko wani sholisho ne ko wani abu da za a shaka ko wiwi ko wani ganye duk wani abin da za a yi ta'amuli da shi a samu abubu to wannan sunan shi giya saboda in aka ce giya kalma ce da ta kunshi dukkan wani nau'i na kayan maye to Allah ya haramta wannan ya ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir sahabbai suna maka tambaya game da hukuncin giya da caca qul kace fihima ithmun kabir a cikin su akwai laifi babba akwai zanubi babba wannan gaba ita kadai
ta sa wasu sun kaurace wa giya, don aka ce akwai zunubi, akwai laifi babba a ciki. To wannan kadai ya sa wasu suka ga cewa to me amfanin su yi abin da yake da laifi a cikin sa. Wa manafi'u linnas, da kuma amfani ga mutane, dan abinda mutane suke zato na amfanin da ke cikin giya da caca, ya sa wasu ba su iya bari ba, sun ci gaba. Allah ya ce wa ithmuhuma akbaru min nafi'ihima, amma wato laifin da ke cikin su, zunubin da ke cikin su yafi amfanin da ke cikin su yawa. Al-Maisir ita ce caca. Larabawa suna yin caca ta hanyar amfani da kibau a jahiliya, kamar yadda ya zo a cikin maganar Abdullahi dan Umar da Mujahid da Ata da Tawus da Al-Hasan da Qatada da As-Suddi da yawa daga cikin masana tafsiri sun fassara al-maisir da cewa caca ake nufi. Al-qimar, al-qimar kuma da aka sani a wancan lokacin ana yin amfani da kibau ne wajen yin ta. To amma wannan ba yana nuna cewa ba za a ce wa wani abu caca ba sai in an yi amfani da kibau din. Dukkan wani abin da za a yi, wato za a ajiye kuɗi, mutum zai ajiye kuɗi a ciki tare da garari na ya samu ko ya rasa, ko dai ya ci riba, ya ci ko a cinye shi, to wannan sunan shi caca. Da kowace irin yanayi aka yi shi, da kuma kowace irin amfani aka yi amfani da shi wajen yin sa, kai ko da wato kawai mutum ya zo a ce za a kawo wani abin sha ne, misali a ce za a yi caca amma wani abu za a yi saurin waye zai riga shanyewa, aje tulun ruwa ko tulun nono, ce waye zai riga shanyewa, kowa ya aje kuɗinsa, wanda ya riga ya ɗauki kuɗin gaba ɗaya, wannan sunan shi caca. Saboda haka duk wani abu da za a yi amfani da shi, a yi wasa da shi tare da ajiye kuɗi, wanda mutum ko ya ci ko a cinye shi, to wannan sunan shi caca. Saboda haka ita caca ana duba suran ne, ba wai ala ɗin da aka yi amfani da ita ba, ba abin da aka yi amfani da shi ba. Wataƙila ma ya zama magana baki ce kawai, wataƙila ma ya zama ba a magana, amma dai sunanta caca saboda ta ƙunshi wannan murahana ɗin. Akwai murahana allati wa fiha gharar yakunu fiha al-insanu imma ghaniman aw ghariman, ya zama akwai garari a ciki, ko dai mutum ya ci ko a cinye shi, to wani abin sunan shi caca. Shi yasa Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirinsa ya ruwaito cewa ne ruwaito daga Muhammad ibn Sirin, yana cewa kullu la'ibin fihi qimar min shurbin aw siyahin aw qiyamin fa huwa min al-maisir, dukkan wani wasa wanda yake tattare da caca, sawa'un ta hanyar shan wani abu ne ko ta hanyar ife-ife ko ta hanyar a tsaya a tsaye, yadda dai za a yi wata gasa, kowa ya ajiye wani kuɗi, wanda ya fi ko ya yi fice a cikin wannan gasa ya kwashe kuɗin da nashi da na sauran, to ya ce wannan ita ce al-maisir da Allah ya hana, ita ce ake magana a kanta. A jahiliya yadda suke yin abin nan caca, suna yin amfani da kibau, sannan suna yin amfani da raƙumi, wato sukan kawo raƙumi wanda wannan raƙumin da shi za a yi caca, ya za a daddatsa namansa, a karkasa namansa kashi-kashi. Saboda wanda ya ci gwargwadon abin da ka ci, gwargwadon ka san da za ka ɗauka daga cikin naman wannan sa. Al-Asma'i ya ba da sifar yadda ya yi bayanin sifar yadda suke yin wannan caca, ce za a zo da shi wannan al-jazur, wato raƙumi, wanda kowa daman da zai shiga cacar zai kawo raƙumi, mutum goma ne suke shiga lokaci guda, to kowa zai zo da raƙuminsa, za a ɗau raƙumi sai a soke shi a sa mahauci ya yanka shi ya daddatsa shi ya karkasa shi gida goma, ya karkasa shi gida 28, ya kasa shi gida 28. To kowane kaso kuma, kowane kibiya da za a amfani da ita tana da kaso, kibiyoyi za a samu guda 10, wato adadin mutanen da suka shiga cacar. Kowace kibiya tana da alama, gwargwadon alamar ta, yawan alamar ta, yawan kasanta.
sauraka akwai kibiyar farko alfazzu wacce tana da alama daya, kibiya ta biyu tana suna ce mata at-tawam tana da alama guda biyu, kibiya ta uku suna ce mata ar-raqib tana da alama uku. Yawan alaman kuma yawan kasan naman da za a aje mata, haka mai alama daya kaso daya, mai alama biyu kaso biyu, sana ar-raqib mai alama uku ta kasanta uku ne. Sannan sai akwai al-hils ta kuma alama ta hudu, sauraka tana da kaso hudu. Sannan sai an-nafiz ko an-nafis ita kuma tana da kaso biyar, alamomin ta biyar. Sannan al-musbil ta kuma kasanta shida, tana da alama shida. Sannan al-mu'alla kuma ta ce tafi kowace kaso tana da alama bakwai, kasanta bakwai. To sauran kibiyoyi goma sha ɗaya ne, na ce goma, kibiyoyi goma sha ɗaya ne, hudu su ne na ƙarshe. Waɗannan hudu su kuma ba su da kaso ko guda ɗaya a ciki, su kuma akfal ne, ba a yi musu kowace irin alama ba, don haka ba su da kaso a jikinsu. Na farko ana kiran shi al-musaddar da al-muda'af da kuma al-munih ko al-manih da al-fasih. Waɗannan su ne kibo guda hudu, su kuma ba su da alama a ciki, su kawai an ƙara su ne dan su rikitar, kuma ya kasance shi wanda zai kada, don akwai wanda shi aikinsa kadawa, in ya kada waɗannan kibau bayan an zuba su cikin abin da za a sa su a ciki zai kada su. In ya kada to kowa zai sa hannu ya zaro guda ɗaya daga cikin waɗannan kibau guda goma sha ɗaya. To an ƙara adadinsu ne don ya zamana akwai rikitarwa, don kuma kada a tuhumi da shi mai kadawar da ya yi son kai. Kun ga dai aikin banza ne, amma kuma kowa yana son a mai adalci, ba so a cuce shi. Saboda haka sai aka ce to, sai suka ce to a sa adadin su yawa ta yadda shi kansa ba yadda za a yi ya iya ya zamana ya karkata zuwa ga wani cikin masu cacan. To idan aka yi haka duk wanda ka dauko shi ne iya kasanka. Saboda haka in ka dauko mai wato in ka dauko al-fadh mai alama daya kana da kaso daya, in ka dauko mai alama biyu at-tawam kana da kaso biyu, in ka dauko mai alama uku ar-raqib kana da kaso uku, in ka dauko al-mu'alla shine wanda yafi ko kana da kaso takwas. To wanda kuma cikin waɗanda su kuma suka dauko waɗancan guda hudun ba su da komai, saboda kaso an cinye su. To aka gama da wannan raƙumin sai kuma a kamo wani raƙumin shi ma a yi masa haka. Wannan shine tausifin da wato yadda al-asma'i ya sifanta abu, amma wasu malamai suna cewa ba haka abin yake ba, dungurungun ake cewa mutum ɗaya zai ɗauki duka, saboda haka ba kasawa ake 28 ba. In ku kula yanzu ku ga yadda ya sifanta kaso 28 ne, gwargwadon yawan waɗannan kibau zai zama kowane raƙumi an daddatsa shi an yi kasa shi gida 28. To amma su wasu daga cikin marubuta suna cewa wannan yadda ya faɗa a ba haka bane, duka gaba ɗaya kasan mutum ɗaya zai ɗauko kibiya da suke cewa rababa, in ya ɗauko ar-ribaba bi kasrin ra to ya cinye gaba ɗaya. Don haka kowa zai shiga da raƙumi, kaga ashe babu wanda yake shiga sai mai kuɗi, tunda shiga caca da raƙumi. To kowanne zai shiga zai ba da raƙuminsa, to kuma wannan raƙumin ne za a yi ma haka. To in aka gama idan mutum ya cinye to wannan raƙuma da aka yi yanka, naman da aka yi yanka, kuma ga talaka nan duk sun kewaye guri suna ƴan kallo, to duk sai a raba musu. To saboda haka su a wajensu alfahari ne ka shiga caca ka ci ka ba da raƙumi a yanka kuma ka raba wa talakawa, to haka su alfahari suke da wannan. Sai ya zama na ma idan mutum baya shiga caca yana da kuɗi kuma, to sai ya zama abin mawaka maroƙa sai su ta masa zambo, wancan kuma wanda yake shiga ita masa kirari. Saboda haka ko mutum ya shiga alama ce ta nuna cewa shi mutum ne mai karamci mai son kyautatawa talakawa mabukata, to sai mawaka su ta masa kirari da wannan. Ko kuma ya zama mai kuɗi amma baya son shiga caca, to sai a ce wannan marubaci ne baya son ya ba wa talakawa nama. Saboda haka suna kiran shi albaram, wai shi albaram shi ne wanda yana da kuɗi baya shiga caca. To kaga wannan shi zai sa shiga cacar ko ka so ka shiga.
saboda ba za ka so a ce ana ta yawo da kai ana nuna ka ana cewa mutum marwaci ba. To wannan shine abinda yadda suke wannan cacar a jahiliya. To amma kuma daga baya duk wani abin da malamai suka ce duk wani abin da zai zama na mutum zai shige shi da wata dukiya ya ajiye ta ko dai a ce ko a cinye shi ko ya ci ko a cinye shi ko ya hau ko a Hausa, to wannan suna kiran shi kimar ya zama caca ne, saboda haka ya shiga cikin wannan hukunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul fihi ma ithmun kabir, ka ce a cikin su akwai laifi mai yawa, wa manafi'u linnas, da amfani ga mutane, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, amma zunubin su ko laifin su yafi amfanin girma. Zunubin da ke cikin abinnan kayan shaye-shaye, kayan maye, babban barna da take cikin kayan maye wato shine tafiyar da hankali, yayin da mutum kuma ya rasa hankalinsa, to zai zama kamar dabba bayan Allah ya karrama shi da hankali wanda ya bambanta tsakaninsa da dabbobi. To yayin da zai yi ta'amuli da wani kayan maye, hankalinsa ya tafi, to ya dawo da kansa kamar dabba, har ma gara dabba, domin ta daman dabba ba a hore mata irin hankalin da aka hore masa ta lalata shi ba, amma shi an hore masa sai ya lalata. Kamar mutumin da yake tafiya ne a cikin duhu, ko kuma wanda yake tsaye cikin duhu, aka ɗauko fitila aka bashi sai ya kashe fitilar, sai ya kama tafiya a cikin duhu. To kaga wannan yafi wanda daman can ba a bashi fitilar ba, wanda za a fi zargin wannan da cewa shi yayi rashin hankali, domin ya samu abin da zai haskaka gaban shi ya lalata shi. To idan mutum ya rasa hankali, to zai wayi gari baya bambancewa tsakanin abu mai kyau da abu mummuna, ba zai bambance alkhairi da sharri ba, ba zai bambance tsakanin abu mai amfani da abu mai cutarwa ba. Shi yasa wanda yake ya sha abin maye ya bugu, za ka ga yana yin abubuwa irin na mahaukata, maganganunsa sambatu ne da wasu maganganu waɗanda suke na banza, zai ta fita daga bakinsa, sannan kuma zai cutar da wani ko ya cutar da kansa, zai yi ta yin miyagun abubuwa ba kunya ba tsoro, baya jin kunya kuma baya tsoron kowa. Abbad ibn Maisara al-Minqari yana cewa, kamar yadda Abubakar ibn Abidunya ya rawaito a cikin Dhammul Muskirat, littafinsa Dhammul Muskirat, hakanan Al-Baihaqi a cikin littafinsa Shu'abul Iman, sun rawaito daga shi Abbad ibn Maisara al-Basri yana cewa law kana al-aqlu 'alaqan yushtara la taghala an-nasu fi thamanihi, ce fal'ajabu min aqwamin yashtaruna bi amwalihim ma yadhhabu bi uqulihim, cewa da a ce hankali wani abu ne da ake sayan sa, na ce abin da ake saya ne, to da babu shakka yayi mugun tsada. Yace to amma abin mamaki sai kaga wasu mutane suna ba da dukiyarsu su sayi abin da zai tafiyar musu da hankalin, wato da a ce hankalin sayansa ake tsadar da zai yi, ba dukiyar da zaka bayar ka saye shi ba kadan bace, to amma mutum sai ya ba da dukiyar sa ya sayi abin da zai tafiyar masa da hankali, yace akwai abin mamaki anan. Sana idan mutum ya sha abin maye, giya ce ko kwaya ce ko ma menene, to zai yi abin da zai zama abin dariya a gurin masu hankali, zai zama abin tsokana, zai zama mahaukaci, domin zai iya fitsari ya rika wasa da fitsarinsa, zai iya ba haya ya ci ba hayarsa, ko ya yi wasa da ita, ko ya shafe jikinsa da ita, wataƙila ma ya shashafa a fuskarsa. Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa Jami' al-Ahkam al-Qur'an yake cewa an ga wani ya sha giya ya yi tacil ya je yana fitsari, ya rika iban fitsarin da tafin hannunsa yana wanke fuskarsa da shi, kuma yana cewa Allahumma ja'alni minat tawwabina waja'alni minal mutatahhirina. To kaga ƙarshen alamar hauka kenan, to yana wanke fuskarsa da fitsarinsa, kuma yana waja'alni minal mutatahhirina cikin abin nan. Yake cewa kuma an ga wani shi kuma ya kamo kariya ko kare, yana talasar fuskarsa, yana ta cewa akramakallah kare. To shi yasa narko mai tsanani
yazo akan waɗanda suke ta'amuli da kayan maye. Shari'a ta zo da narko mai tsanani cewa Allah ya yi musu mummunar tanadin mummunar azaba ranar gobe kiyama. Daga ciki akwai hadisin Jabir dan Abdullah da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin haram inna ala Allah azza wa jalla ahdan liman yashrabu al-khamra ko liman yashrabu al-muskir an yasqiyahu min tinati al-khabal. قالوا يا رسول الله وما طينة الخبال قال عرق أهل النار أو أسارة أهل النار. النبي صلى الله عليه وسلم يجي الكوريني ألا يدوكر وكنسا دم تمن دي يموت ينا شن أبن سامعي ينا شن قوايا وينا شن جيا تو ألا زي شايد دشي ألاهرة طينة الخبال. صحابي سكتش منين يكوم طينة الخبال يا رسول الله يجي قمين يموتا ko mugunyar ƴan wuta, abinda zai rika fita daga cikin ƴan wuta shi zai zama ruwan shansa, shi zai zama abin shansa. Wani hadisi yana cikin Sahih Muslim. Hakanan Muslim ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haram wa man shariba al-khamra fi ad-dunya famata wa huwa yudminuha lam yatub lam yashrabha fi al-akhirah. Duk wani abin da zai sa maye haramun ne, duk kuma wani abin da zai sa a wato dukkan wani abin da zai sa maye giya ce, sannan duk wani abin da zai sa maye haramun ne. Annabi ya ce wanda ya sha giya ko ce ya sha wani abin da zai sa shi maye yana ya ci gaba da sha har ya mutu bai tuba ba yana sha, Annabi ya ce lam yashraba fil akhira, to a lahira ba zai taba shan giyan lahira ba. Wato koda ya shiga wuta an masa azabar da za a yi masa a dalilin laifin da ya yi wa Allah, sannan an fitar da shi an kai shi aljanna, to wannan ƙoramu da aka lissafa ba akwai na giya ba, to shi ba zai sha ba. Ayun harun min khamrin ladhatin lisharibin, to shi ba zai ba shi a cikin wannan. Hakanan Abu Dawud, Imam Ahmad da Abu Dawud sun fitar da riwaya da sanadi hasan da kyawa daga Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'anallahu al-khamra wa sharibaha wa saqiyaha wa mubta'aha wa ba'i'aha wa 'asiraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wal mahmulata ilay. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa giya, ya tsine wa mashayinta, ya tsine wa mai shayar da ita, wato wanda zai zama ko da yana aiki restaurant da ake irin sayar da giya shi zai rika daukowa yana kawo kwastomomi, ko kuma an kira wani biki an tara mutane shi zai rika zuba musu a kofi suna sha shi ne saki, to shi ma Allah ya tsine masa albarka. Sannan da wanda zai saya, da wanda za a sayarwa, da wanda yake tatsatta, da wanda ake tatsar masa ita, da wanda yake dakwanta, da wanda ake masa dakwanta, duk Allah ya tsine musu albarka. Al-la'anu shi ne al-ib'adu an rahmatillah, al-ib'adu min rahmatillah, a nesanta mutum daga samun rahmar Allah shi ne la'anta. Saboda haka wannan yana nuna wato tsananin hukunci da shari'a ta gindaya ga wannan mummunar wato wannan mummunan abin sha, wato shi ne giya da sauran danginsa. Sannan wanda ya sha giya ya cancanci uquba ta duniya, akwai uquba ta haddi wanda shi ne a yi masa bulala. Wannan bulalar shi alkali shi zai yi kwatanta ya ga kamar wani irin kamar guda nawa ya kamata a yi masa, ba ta da iya wato haddi kayyadajje. Akwai sanda Sayyidina Umar ya sanya haddin ta ya zama na bulala 80, don ya kwatanta ta cewa duk mutumin da ya sha giya to da wahala ba a same shi ya yi kazafi ba, kazafi kuma haddin sa bulala 80, to bari duk a sanya ya zama na hukuncin ɗaya ne. To amma dai abinda yake akwai shine yana komawa ne ga abinda shi alkali yake gani gwargwadon yadda yake ganin ya kamata a yi masa bulala. Abubuwan da suke sha maye suna da haɗarurruka, wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa wa ismuhuma akbaru min nafihima, suna da haɗarurruka, suna da cutarwa mai yawa ga rayuwar mutum a addinance, ga rayuwarsa ta zamantakewa, da rayuwar tattalin arziki, da rayuwar tsaron wato tsaro ma kansa, wato kayan maye
sukan kawo illa a waɗannan bangarori gaba gaba ɗaya. Duk wanda ya ga waɗanda aka jarrabe su da harkar shaye-shaye, to zai san cewa akwai waɗannan cututtuka a tare da su. Ta fuskar addini, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce cewa wa yasuddukum an dhikrillahi wa anis sala, za ta hana ku ambatan Allah, za ta hana ku sallah, za ta hana ku ibada. Duk mutumin da ya sha abin maye, to maganar sallah babu, ba maganar sallah, tunda ba zai yi sallah ba bai san me yake ciki ba. To haka ne duk sauran ibadu ma ba zai samu yin su ba, sanin ballantana kuma ya ambaci Allah. Wataƙila ma ya riƙa kiran sunan Allah yana zaki. To kaga babu cutar wadda ta kai wannan. Sannan za ta iya sa shi ya aikata duk wani abin da ke laifi ne, mummuna, alfawahish, munanan laifuka zai iya aikatawa, almubiqat, laifuka masu halakarwa. Mutumin da yake cikin maye zai iya aikata waɗannan. Akwai athar da Imam An-Nasa'i ya ruwaito da Ibn Hibban da Al-Baihaqi Sunan Kubra daga Uthman Ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Wata rana ya tsaya yana huduba, yake ce wa mutane ya ayyuhan nas ittaqul khamra, ya ku mutane ku kiyaye giya, fa innaha ummul khaba'ith, domin ita ce uwar miyagun laifuka. To wasu miyagun laifuka suna iya samu tushe daga shaye-shaye. To ku guji abubuwan da za su sa maye, domin wannan shine sune ummul khaba'ith, sune iya wato uwar dukkan wasu miyagun laifuka. To shine sai yake bada labarin cewa akwai wani mutum daga cikin mutanen da suka gabata, yana daga cikin mutane masu bautar Allah, yakan fita ya je masallaci kullun, ya je masallaci sai wata matar banza irin masu zaman kansu nan sai ta ganshi. Saboda haka sai ta sa wata jariyarta, wata kuyangarta, cewa mutumin nan da yake wucewa ta nan yana zuwa masallaci, ki yi kokari ki shigo min da shi. Ta je ta si dabarar da ta shigo da shi cikin gidan, taƙila za ta yi masa ƙarya, wataƙila za ta gaya masa cewa akwai wani mara lafiya a nan yana buƙatar taimako ko addu'a ko wani abu, ka zo ka taimaka. Da dai dabara ta shigo da shi, ta shigo da mutumin nan cikin wannan gida, tana shigowa da shi gida, matan nan sai ta sa aka kukkulle ƙofa. To tana da tulun giyarta cike, tulu cike da giya, sannan kuma a wajenta ga wani ɗan ƙanƙanin yaro. Sai ta ce wa wannan mutum mai bautar Allah, ba zan ƙyale ka ka fita daga gidan nan ba sai ka sha ko dai ko ka sha wato kofi ɗaya na giya, ko ka yi zina da ni, ko kuma ka kashe yaron nan ƙanƙani. In ba haka ba kuma yi maka ihu in ce ka shigo gidana, za ka yi ka shigo ka yi kwartanci ko ka yi faɗi, kuma ka san ba wanda zai yarda da kai duk magana da za ka faɗa. To shi ne ya ga babu mafita, babu yadda zai yi. Sai ya ce da ita, shi dai ba zai iya aikata alfasha ba, wannan ba zai iya ba, kuma rai dai ba zai iya kashe rai ba. Saboda haka dai ta zuba masa kofi ɗaya na giyar ya sha. Ta zuba masa ya sha, sai giya ta fara kama shi, sai ya fara cewa ƙaro mu, ta ƙara ƙaro mu. Ya sha ya yi tatil, ƙarshe dai bai bar gidan nan ba, sai da ya lalata da ita kuma ya kashe yara. To kaga giyar ita ta ja shi duk ya yi waɗannan ayyukan gaba ɗaya. Shi yasa sayyidina Usman ya ce da ita ummul khaba'ith, wato duk miyagun laifuka tana iya jagoranci zuwa gare su. Shi yasa sai sayyidina Usman ya ce fajtanibuha, to ku nisance ta, fa innaha ummul khaba'ith, ya ce innahu wallahi la yajtami'u al-imanu wal-khamru fi qalbi rajul, ya ce na rantse da Allah imani da giya ba za su taɓa haɗuwa a cikin zuciyar mutum ba. Ya ce mutum ne mai imani kuma mutum ne da ya shaƙu da giya, shi to abin ba za su haɗu ba, sai ta raba shi da imanin yau da gobe, ko kuma in imanin nashi yana da ƙarfi shi ya batta, amma ba za su haɗu su yi ta tafiya tare ba. Ya ce illa yushiku ahaduhuma an yadhhaba bil akhar, sai ɗaya ya tafiyar da ɗaya, ko ita giyar ta tafiyar da imanin, wato kayan mayan su tafiyar da imanin, ko kuma
shi imanin yasa a bari. To kaga wannan kadai ya isa ta fuskar addini, mutum wato mutum ta fuskar addinin sa ya nisanci shaye-shayen kayan maye. Sannan ta fuskar zamantakewa kuwa, kamar yadda Allah subhanahu wataala, inna ma yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha, wato kiyayya da za ta take sawa da ainihin kiki juna a cikin al'umma, ta sanya kiyayya da hasada da kin juna a gida guda. Aure nawa ne ya mutu a dalilin shaye-shaye? Ya sha giya ya daki matarsa, ya sha giya ya daki 'ya'yansa, ya sha giya ya daki babarsa, ya daki babansa, ba abin da ba zai yi ba. Saboda haka yana daga cikin illar shaye-shaye ta fuskar zamantakewa bayan illar ta fuskar addini. Ta rushe gidaje da dama, aure ya mutu, 'ya'ya sun tarwatse a dalilin shaye-shaye. Ubansu yana shan giya, ya kasa tsayawa ya kula da su, yana shaye-shaye ya kasa tsayawa kula da su. Saboda haka sun watse, kowa ya kama gabansa, wasu ma sun lalace, mata ne ko maza ne sun lalace a dalilin shaye-shayen mahaifinsu. Saboda haka zamantakewa lalacewa take, ya yanke zumunci, uba ya ki ɗansa, ɗa ya ki ubansa a dalilin shan giya. Haka nan ta fuskar tattalin arziki, giya tana lalata tattalin arzikin al'umma. Domin mutumin da ya zama abinda tura suke cewa addicted, ya zama mudmin, ya shaƙo da hada shan giya, ko nawa ne zai iya bayarwa? Zai iya sayi da motarsa don ya samu kayan shaye-shaye, kayan maye. Zai iya sayi da kayan kasuwancinsa, jarinsa ya ƙare. Zai iya sayi da gidansa ma. Saboda haka duk dukiyarsa ta tafi a nan. Zai iya sata, zai iya fashi, duk don ya samu kuɗin da zai sayi abin maye. Zai iya ciwo bashin da ba zai iya biya ba, saboda ya sha abin maye. Saka kaga ta nan tattalin arziki ake yi wa, wato ake cutarwa ta hanyar yaɗuwar kayan maye a cikin al'umma. Baya ga wannan, shi a karan kansa zai iya shigowa ya sha, ya bugu, ya yi ta lalata kayan amfaninsa, ya fasa gilas ɗin motarsa, ya fasa talabijin ɗinsa, ya fasa rediyonsa, ya fasa kaza, ya bugu, baya cikin hankalinsa. Don haka dukiya ce duk ake lalatawa. Sannan baya ga wannan, ita kanta gwamnati sai ta lalata dukiyarta wajen ya za ta yaƙi kayan shaye-shaye. Dukiyar al'umma ta yi tafiya a nan, a yi ta kashe kuɗi wajen ƙoƙarin wayar da kan mutane, a yi ta kashe kuɗi wajen ƙoƙarin samar da hukumomi waɗanda za su yaƙi abin. Kuɗi su ta tafiya a nan, a yi ta kashe kuɗi wajen samar da ainihin asibitoci waɗanda za a iya kai waɗanda suka shaƙu da suka zama addicted da wannan shaye-shaye. Nan ma a yi ta kashe kuɗi wajen ya za a yi musu magani. Kuɗin al'umma ne duk yake tafiya, yake ta zurarewa a nan. To kaga ashe kayan shaye-shaye hatta ta fuskar tattalin arziki ba ƙaramin ta'adi suke wa al'umma ba. Sannan ta fuskar tsaro da zaman lafiya, ba ƙaramin illa kayan shaye-shaye suke haifarwa wajen yaɗuwar rashin zaman lafiya da sakwarkwacewar tsaro a cikin al'umma ba. Idan da shaye-shaye suka yi yawa, kashe-kashe za su yi yawa. Wannan ya sha, wannan ya sha, a faɗa, a soki wannan, a saru wannan, wanda kai duk muna gani shaye-shaye kan jawo wannan, ya jawo laifuffuka, irin manya-manyan laifuffuka ɗinnan, irin su fashi da makami. Shaye-shaye yana jawo wannan, ta ayyukan ta'addanci da ake faɗa, wasu da yawa da suke shiga cikin waɗannan ƙungiyoyi, akwai hanyar shaye-shaye. Hanyar shaye-shaye yana amfani da ita wajen sa su a cikin irin waɗannan laifuffuka. Wani lokaci hatta su kansu wato jami'an yaƙi da miyagun ƙwayoyi suka rasa rayukansu wajen ƙoƙarin yadda za su yaƙi abin. Mun sani a duniya ƙungiyoyi gare su masu ƙarfi, waɗanda idan suka san cewa wani babban ma'aikaci ne yana ƙoƙarin ya ga ya kawo musu tangarɗa cikin wannan harka tasu, to za su shirya yadda za a yi assassinating ɗinsa, a kashe shi, masa kisan gilla.
ko da za a sace shi ko a salwanta ma abin ran dan wani nashi a bashi tsoro saboda akwai wannan sannan yawan shaye-shaye shi yake kawo rashin zaman lafiya a cikin al'umma kullum mutane suna cikin tsoro suna cikin firgici sau nawa mashaya giya waɗanda suka zama sun shaku da ita mutum ya kashe mahaifinsa ya kashe mahaifiyarsa bayan ya sha yayi tace waɗanda suke aikin hisba na san sun sha ganin irin wannan iyaye su zo suna neman a shiga tsakanin su da wani dan su wanda ya zama dan shayi-shayi saboda in yaje ya shawo da makami yake shigowa gida yana musu barazana to wasu suna kai ga kashe iyayen an samu wanda ya sha giya ya kashe babansa ya kashe babansa ya kashe matarsa da ƴaƴansa ya kashe kansa da ƙarshe irin wannan a ƙasashen turai kusan kowane lokaci faruwa yake saboda yadda shayi-shayin su ya zama musu ruwan dare to kaga ta fuskar tsaro da zaman lafiya giya ko kuma kayan maye wato suna haifar da matsala ba karama ba aka zo ta fuskar lafiya nan ma irin cututtuka da ya kayan maye da kayan shaye-shaye da ita kanta giyar suke haifarwa manya-manyan cututtuka babu cutar da ta kai mutum ya rasa hankalinsa gaba ɗaya wanda kayan mayen nan suna daga cikin abin da suke sabbaba mutum gaba ɗaya ya koma mahaukaci tubura cikakken mahaukaci wanda duk zai je gidajen mahaukata ko asibitocin mahaukata zai gani irinsu a ce muku wancan shaye-shaye ne wannan ma shaye-shaye ne wannan ma shaye-shaye ne a cikin abin nan wani bincike da aka yi ƙasashen turai an gano a duk shekara mutanen da suke mutuwa a sanadiyar shan giya banda sauran kayan maye a sanadiyar giya kadai ana samun kusan mutum miliyan 2,500 a duk shekara suna mutuwa to banda sauran kayan maye wanda su wannan ba a yi lissafi nawa suke ake mutuwa don an ce mutanen da suke mutuwa a sanadiyar shan giya kadai a duniya sun fi waɗanda suke mutuwa a sanadiyar AIDS da sauran manya-manyan cututtuka irin su malaria da sauransu to kaga ta fuskar lafiya kayan shaye-shaye suna da haɗari matuƙa da gaske baya ga hatsarurruka da suke haifarwa a kan hanyoyi mutum ya sha abin maye ya hau abin hawa ko dai direba ne ya ɗauko fasinjoji ya je duk gaba ɗaya ya halaka su ko ya bige wasu ya halaka su ko motar ta faɗi ta halaka mutane ko kuma a shi ya shawo kayan mayan ya shigo ya zo ya tari titiri a kan hanya ko wani ta taka shi saboda haka mutanen da suke mutuwa ta hanyar hatsarurruka wanda kuma a sanadiyar kayan shaye-shaye ne su ma suna da yawa banda waɗanda suke mutuwa a sanadiyar cutar zuciya wanda an san giya tana daga cikin abin da yake haifar da cutar zuciya da cutar shuga wanda suke da cutar shuga kuma suna shan giya to cutar ta fi musu illa ba ƙarami ba to banda wasu cututtuka da aka yi lissafi sun fi 200 wanda shan kayan maye yake haifarwa a jikin ɗan adam saboda haka akwai haɗarurruka masu yawa shi yasa Allah ya ce wa ismuhuma akbaru min nafihima to wani amfani ne za ka ɗauko ka ajiye shi a guri guda ka ɗauko waɗannan abubuwan da giya take haifarwa ko kuma kayan maye yake haifarwa ka haɗa ka ce amfanin yana da wani tasiri ba shi da wani tasiri to amma abin mamaki a ƙasashe na duniya kullum adadin masu zama addicted wai mutumin da bai zama addicted bai zama ya shaku da giya ba shi ba a maganarsa wanda zai dan sha yau gobe ya kisha jibe irin jifa shi ba shi ne mai matsala wanda ta shaku da ita to an ce su kansu waɗannan almudminun ɗin ƙaruwa suke ta yi ana ganin yawan su a duniya ya kai daga 7-10% 7-10% cikin 100
to in ka kirga mutanen duniya aka ce irin waɗannan sun dauki kaso bakwai ko ai kaga abin da yawa to sannan kuma a kasashen mu na musulmi kasashen larabawa abin kullun hawhawa yake to babu abin da zai magance wannan duk irin abin da za a yi a magance wannan indai ba an dawo tsarin Allah ba to fa ba fa za ku duba ku ga tarihi yadda muka karanta ku duba ku ga yadda laraba suka dauke ta kusan kowa a shaƙe ki da ita amma a dan kankan lokaci aka cika abin nan birnin Madina da tulunan giya duk an faffasa su saboda me saboda wannan abin da aka yi amfani da shi shine abin nan tarbiyyar ruhiya aka dasa musu imani shi yasa zamu ga ayoyin da suka yi magana akan haramta giya din duk da sunan imani suke kiran su ba da sunan mutane ba sunan ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal ajlamu rijsun min amali shaytan ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu ssalata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulu ana kiran su ne da sunan su na mu'mine wannan raqaba imaniya din ita ce ta maganin wato wannan shakuwar da suka yi da giya lokaci guda suka watsar da ita to amma idan ba za a shigar da tarbiya ba a cikin makarantun mu a shigar da tarbiya a cikin rayuwar al'umma a sawa mutane tsoron Allah to sai a yi ta kashe kuɗi a yi ta wahala amma sai a yi ta ganin abin yana ta hawa su turawan kullun lissafi suke amma abin kullun hawa yake kudaden da suke kashewa wajen yakar kayan maye ba kadan bane to amma kuma abin kullun kamar gobarar daji sai kare yawa yake to haka lamarin yake a ko'ina shi yasa muke gaya wa shugabannin musamman waɗanda suke musulmi su sani cewa shigar da tarbiya ta musulunci a makarantu kananan makarantu da makarantun secondary da har ma jami'o'i shigar da tarbiya ta musulunci da hanyoyin sadarwa dinnan gidajen talabijin gidajen radio a shigar da harkar addini wannan shi zai yaki wannan abun amma ba maganar kawai a je a ta kamowa ana daurewa ana kaiwa asibiti ana kullewa wannan ba shi kadai bai isa ba ba a ce ka a yi shi ba a yi wannan din amma dole sai an hada da tarbiya shi yasa ubangiji subhanahu wataala ya nuna yadda aka magance wannan matsala a cikin dan kankanin lokaci sannan abin takeicin mafiya yawan waɗanda suke zama victims a cikin wannan harkar matasa ne samari ne da 'yan mata su suka fi yawa a cikin wannan percentage da ake da shi ita kuwa caca ita ma tana haifar da kiyayya da gaba domin caca aklu amwalil ghairi ne bil batil yayin da mutum ya ci wani a caca to zai cinye dukiyarsa ne ba bisa gaskiya ba galibi wanda suke yin caca kowa yana yi ne da raɗin kansa bambancin ta da riba riba ma aklu amwalin nasu ne bil batil amma bambancin riba da caca ita riba wato wanda yake karɓar bashi da riba mabukaci ne bukata ce ta sa shi ya je karɓo bashi shi kuma wancan ganin ana bukatar bashi a wajensa ya sa ya ce sai an ƙara masa wani abu in an zo biyansa kaga kenan mai wadata ne da fakiri a nan riba take amma a da can ita caca sai masu arziki ne suke yin ta to zai ana cewa za ka shigo za a kara da kai raƙumi za ka shigo da shi to mutum nawa ne yake da kuɗin raƙumi saboda haka agniya su suke yin caca saboda haka mu'amala ce tsakanin mai akwai da mai akwai amma ita riba tsakanin mai akwai da wanda ba shi da shi kuma bukata ce ta sa waɗancan kuma zaɓin kansu ne suka ga cewa ba za su yi wannan dan mutum bai shiga ba a cewa dole sai ya shiga a nan babu wani tasiri na cewa sun yarda
cewa duka bangarorin ai sun yarda wanda ya shiga caca ai ya yarda cewa a cinye shi saboda haka tunda ya zama an taradin wannan taradin bai da tasiri kamar yadda bai da tasiri a wajen harkar riba mutum a ce an bashi da riba a ce ai ya karba da yardarsa saboda haka me zai sa wannan bashi da tasiri shi wancan ya karba a hakan ya yarda saboda tsananin bukata bukatarsa ta sa ya ga bari ya karba haka duk da za a sa masa riba to kaga wannan taradi din kawai na tilas ne wancan kuma koda mai caci kenan koda a zahiri ya nuna cewa da amma yardar ta fatar baki ce ba zai so a cinye sa shi yasa duk wanda zai cinye shi ya kuma cinye shi ya kuma cinye shi zai so shi saboda haka in ma a fili ya nuna yarda a zuciyar ba haka bane saboda haka koda ba a samu ne za a ba wanda kuma akan iya samu sau nawa za a buga caca karshe wani a cinye shi ce bai yarda ba an ci da farko an ci na biyu an ci na uku aka ƙara ya ce wallahi shi bai yarda ba karshe a shiga doke-doke a shiga bala'i to saboda haka shi yasa shari'a gaba ɗaya ta hana koda da yardarsu koda da amincewarsu koda suna jin dukiyarsu ce to amma saboda za ta haifar musu da al'adawatu wal baghda kamar yadda al-Qur'ani ya nuna innama yuridu ash-shaytan an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghda fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah to wannan al-adawata wal baghda din giya tana haifar da ita don haka galibi duk kudin da za a karbe shi ta hanyar mughalaba ka shiga wani gogwarmaya da wani ka danne shi kai galaba a kansa ka samu wannan kudin to galibi yana haifar da hasada yana haifar da ƙiyayya me yasa yanzu siyasa ta zama wani fage ne na rigingimu saboda ya ta zama fage ne na sana'a ana samun kudi a nan saboda haka kaga wannan sun zo an buga kowa fa so zai shi zai kai wanda aka kayarwa ya ce shi bai yarda ba wanda ya kayan ya ce shi ma bai yarda ba to dole ai ta rigima to dukkan abin da ake samun sa na dukiya ta hanyar mughalaba ɗaya fi ɗaya sannan ya samu to dole ne ya haifar da ƙiyayya ya haifar da hasada ya haifar da rigima wannan ɗabi'a ce to shi yasa kaga Allah ya hana caca koda kuwa da yardar duka masu cacan ne da yardar sa ya ka kuɗin sa ya ajiye ya ce zai yi shari'a ta ce a'a saboda wannan yardar a bakinsa take amma yau gobe sai ya ji haushin wanda yake cinye shi shi a jami'in wanda yake cinye shi ka duba ko alaran momi ne suke masa fa ɗaya yana ta faɗuwa ana ta da shi yana sai ka duba sai ya ji ba daɗi kuma ya riƙa ɗan jin haushin mai ta da shi kaga ba faɗa laifi to bare wani abin da za a samu kuɗi ya sa kuɗinsa a cinye ya sa kuɗinsa kuma ya ga cewa mai cinye wannan shi ka cinye ne yau ka cinye ne gobe ka dole hasada ƙiyayya gaba ta shiga ciki to shi yasa shari'a ta ce to duka ta hana saboda mai so so ake a samar da wani zamantakewa mai kyau tsakanin al'umma Allah ya ce wa manafi'u linnas da dan amfani da mutane da za su samu amfanin da za su samu bai fi kasuwanci ba wanda yana harkar sayar da kayan maye yana samun kuɗi bai wuce wannan ba ya ce ya samu ƴan riba musamman a wancan lokacin ƴan kasuwa musamman ƴan kasuwar Ta'if da Yaman sun shahara da harkar kasuwancin giya don haka ribar da suke ci kaga alkur'ani zai iya kiranta manafi linnas ga su waɗannan mutane sannan da wata ladda da ta banza da suke jin daɗi da suke ji su ji su kamar wani sarakuna in sun sha su ji shi kamar yana yawo yana lilo a sama ko yana tsuntsu a sama Hassan ibn Thabit yana cewa wa nashrabuha fatatrukuna mulukan wa usdan ma yunahnihuna liqa'u muna shan giya sai ta maida mu zakuna ta maida mu sarakuna wato in suka sha sai su ji su kamar sarakuna suke sannan ta maida su wasu jarumai ba sa tsoron a zo a kara saboda in suka sha za su je da jin tsoro amma ba wani jarumi da an taba shi zai faɗi haka nan su ma waɗanda suke masu caca su ma bai wuce kuɗin da mutum zai samu ba in ya cinye ko kuma wanda yake maruwaci baya son ba da kuɗinsa ya taimaka talaka a jahiliya kenan
a sa shi dole ya shiga caca saboda raƙuman da zai bayar a raba talaka nama. Wataƙila wannan shine amfanin da ake ishara zuwa gare shi. Suna raba wa talakawa abinda suka yi cacan aka ci na raƙuman sai a rarraba wa kuma talakatun daman duk masu kuɗi ne. To duk wannan ana iya kira shi wa manafi'ul linnas, da amfani ga wasu mutane. To amma amfanin su ba za su taɓa haɗuwa in aka kwatanta da cutarwar da take cikinsu ba, ko ba komai ba. Za su hana sallah, za su hana ibada, za su hana zamantakewa ta soyayya tsakanin mutum da ɗan uwansa, tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin mumini da mu'minin. Za ta jawo abubuwa masu yawa waɗanda muka ambaci wasu kaɗan daga cikinsu. To ko waɗannan kaɗai sun isa su hasa shari'a ta haramta waɗannan abubuwa. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada. Na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.